cikin da kika zubar nan yana binki a baya. Bilkisu Tilona. Ina za ka je ne? Mahaukaci ne fa. Ya mahaukaci sunan ki fe kira ko biki ji ba? To dan ya kira sunana ka rabu da shi mana. Ina zuwa. Kai, kamar naji ka kira sunanta. Kai malam ya aka yi kusan sunana? Naji kamar kana wata magana wai ko yaro ko bin a baya ko ya aka yi? Na ce yaron da kika haifa kika je far a bola ba tare da aure ba gashi nan yana bunki a baya. A wallahi kasafi ake mu. Wanne yaro ina yaro mu ga kowa ba. Babe dan Allah ka zo mu tafi. Mahaukaci ne fa yake irin wannan maganganun. Gashi nan da jan kaya gashi nan. To ai ni ban ga kowa ba. Kai, malam wannan wani irin daƙiƙin tunani ne. Ina faɗa mata gaskiya ne. Wani irin shashashin magana kake faɗa haka? Ya zaka ce yaro yana bin mu a baya bayan mu gashi nan ba abin da muke gani bamu ga kowa ba. Ina faɗa mata gaskiya ne. Ta haifa yaro ba ta hanyar da ya dace ba kuma gashi nan yana bibiyanta. Ya za ka ce wai yaron da ta haifa yana bibiyanta a baya kuma kana nuna yana ina yake? Gashi nan gashi nan. To an mu ba mu ga komai ba. A'a. Ya za a yi ka tsaya kana sauraron wannan shashashan mahaukacin? Ya biyo mai na ta tsara mana zance zo mu tafi. Kin yi yunƙurin yin aure ya kai so 4 ana fasawa. Kin yi tunani akan hakan me yasa ake fasawa? To alakin wannan yaron ne yake ta bibiyanki don haka ba za ki taɓa aure ba sai kin nema yafiyansa. Gashi na tsaye da jan kaya.